akwai kosan kuwa? Akwai. Okay. Ashi. To, na nawa? 150 za a ban. To, shi kenan. Zuba mai. Ba ni naira 50 jin su shayi gurin malamu. To, shi kenan. Kin gani ba ni kudin da shi na ni in tashi in tafi. To a baka shayi? To. Da akwai kuma yan kore masu yabo na munafurci akwai kuma dola na yi fannin shashanci kai a rumfar mai shayi akwai yan ji da wulakanci a rumfar mai shayi da masu kaunar zalunci kuma ga wasu sai naci ga wasu nan ba sassauci rumfar mai shayi rumfar mai shayi rumfar mai shayi rumfar mai shayi To gashi. Agwa. Ka gaira babanku. Ba zai yi. Me yi zafi haka saboda Allah mai kosai saboda Allah da Annabi. Har yanzu a ce ni in ci gaba.